interrogation ka san da yi wani interrogation na cikin class ne yanzu ga na mat a na mat baka shi dumi cikin class ba naji ana ta burgi cikin class mana sosai ni da tabulo ne yake nan ga magana kai da wa tabulo waya kaman ga sunan cikin class mu kuma sani tabulo dai inda ake rubuta exercice inda ake mana lesson wangare na cikin bango shi dai kuke magana kai da shi nike magana ni da shi ina jin ina premier exercice na ce racine de 25 kin nan na zo sai na ce racine de 25 ta ce mini ita egal a 5 abokina ta mun ta yi egal a 5 racine de 25 da na tambaye ta racine de 25 egal combien sai racine de 25 ta ce mini egal a 5 ta mun ta yi egal a 25 na zo na ce racine de 16 ta ce mini egal a 4 na ga maka hallau dai sai egal a na ce an ka zo partie geometry triangle da na ce abc da ita triangle kawai sai na ga triangle in bisan kopita ya bisan kopita na ko ni kawai da ake da ruhanai abokina